Maharaja Production. Maharaja Production. Shugaba mun gode ya kara ɗauke kunci. Shugaba mun gode ya kara ɗauke kunci. Wahidin sarki na Allah a ɗauke kunci. A kara fidda takaicin da ke fita daga zuci. Dan madafar farko da duk alamke na ci. Sayyidil kaunu gwaniya annabin sassauci. Babu zancen girma sai gidan alfarma, duk abin da ka nema nan da nan an yi ma. Mu ɗauki babban masaki mu je gidan su karima, kuma ƙarshen zance uwa a ba ma binci. Rabbana a yi ta ruwan salatukan kuraske ga mai gidan masu gida, shugabawan kake rahmatin kullu uba idan da kai ma sake. Wa alihi da sahabbansa masu ɗauke kunci. Da namu shehu tijani na umma ƙarshen duba, da jiyali jilani da ku muke daɗa tuba. Da baya gausu ubana yas da son ka na kwana, babu ni ba duk wanda baya son ka zuci. Da sallaman ban girma na zo gaban ka na zifi, zuciya na ta tsima kuma bani da ƙarfi. Zubar hawaye na san da baya goge laifi, da ka faɗa ta kyanan za a min sassauci. Annabi na san ko abin gani ban kai ba, annabi na san ba za a bani ba dan kai ba, annabi na san babu tabbaci ba kai ba, annabi na san da kai yake ta ba ma binci. Mai gida mai godiya ina karawa, sitirar da kawa kauni ce muke sanyawa. Babu yanci sai wanda kai uban kyawawa, mai gida ka ba mu muna godewa. Shugaba kasan godiyar mu ba ta da ɗaka, shugaba tarin laifukan mu ba su rage ka, shugaba ramar kauni ce kawai burinka. Don mu dace mu rabauta har kabarin baci. Dukkanin wani rayu agunka ne ya kasantu, ba iya human ba kai wa duk halittu. Kaiwa maza har mata, aljanu dabbobi har ƙananan yara, kana su maraici. Mutum ya kera gumaka ya ta yi musu bauta, uba ya janyo yarsa a gini ya rufe ta. Rayuwa ta ƙazanta ɗane ya rufe ta, ka buɗe bautar Allah shugaba makaɗaici. Babu mai rudata da 'yan kuɗaɗe yanzu, da rabu na yi imani annabi ya wanzu. Shi kaɗai muka dosa zuciya ta cazu, madogara annabi ne wanda ya yi min yanci. Da'iman fa muna nan, Da'iman fa muna komai wuya shi ke nan, komai wuya shi kenan. aniya aniya dai, Aniya aniya da dai, faɗi masa da dai. Fatima sa'a dai. Malam Amina Abbas ne ya ce mu farka bacci.